Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na sun kawo mun salamu a wannan gida mai albarka na kula da lafiyar jariri da kananan yara. Mun sake haduwa a wannan lokaci da za mu duba abin da ya danganci matsalolin shayarwa, amma abin da ya danganci ɓangaren kananan yara da jarirai, wato su kansu jarirai. Kasancewar shirin na baya wanda ya gabata mun yi magana kan matsalolin shayarwa wanda suka danganci ɓangaren uwa, wanda duk gwamnati ta zasu tsaya kansu. Sunana Abubakar Mijinyawa, mataimakin shugaba a makaranta da ake koyarwa wajen ƙwarewa kula da ƙananan jarirai da yara a asibitin Malam Aminu da ke Kano. Yaro wajen shayarwa ba matsala ce da shi sosai ba, kuma yana da matsala da yawa. Kasancewar idan aka haifi yaro akwai abubuwa da ake zuwa da su na ɗabi'a, a halitta cewa ya san yadda zai yi su, ba sai an koya masa ba. Wani daga ciki shi ne ba a koya masa da ake fitsari, duk lokacin da aka ce yaro ya kasa fitsari wannan nuna matsala ce ba. Ba koya masa ake ba, yana zuwa a halitta a ya san yadda zai fitsari. Haka kuka, idan ya zuwa ya san yadda zai kuka, ba a koya masa da ake kuka, kawai zai gane cewa in ina da wata matsala zai kuka. Yayin da ya gane cewa idan ya kuka ana gari zuwa wajen sa, sai ya zama kuka ya zama wato wani makarin a wajen sa da kira mutane. Idan su ne zuba da ni ko sai ya kuka, ya yi tsalla da kuka ina kira, ba a koya masa ba. Sannan haka kashi, ya zuba a koya masa kashi, shi ma in ya tashi da kansa yake yin kashi. Sannan kuma na ƙarshe shi ne soso, ya zuba a koya masa soso, in za a iya kare ana taimaka masa ya san yadda zai so. Yayin da aka haifi yaro, wani ana haifarsa da an kafa shi a kan nono za a ya fara tsotsa. Wani kuma ba zai gane abin da ake nufi ba sai aƙalla an ɗan tatsa masa ɗan kaɗan, idan aka ɗan tatsa masa ya wasa ya ji daɗin kike da ko sai ya kama sai shi gwada su ba. To wannan shi sai na ka haɗa bi'a, yaro ana haihuwarsa ana haifarsa idan aka ɗora shi a kan nono zai fara tsotsa. Yayin da aka zo yaro bai fara tsotson nono ba na haife shi, to matsaloli daban-daban na iya kawo. Ɗaya daga cikin matsalar da take sa yaro idan an haife shi ba zai iya shan nono ba shi ne, na farko yakan samu wahala wajen haihuwa. Lokacin da aka haifi yaro, domin in an tashi haihuwa akwai ƙoƙarin uwa, akwai shi kansa kuma yaro yana rasa ƙoƙarin, domin yana kuma matso kai ne, sannan ita kuma uwa tana ɗan taimaka masa da yin nishi, a hakan sai a ga cewa Allah ya kawo haihuwa. Sannan sinadaran kuma da suke taimaka a wajen abubuwan da zai sa wa hanyar ta buɗe ya kasance wato yaron ya fito duk wani su masu na aikin su, to amma aƙalla shi ma yana rasa ƙoƙarin. So da to wani wannan ƙoƙarin fitowar idan ya kasance misali ya kula ta yi tsayi, yaro ya daɗe ba a haife shi ba, to irin wannan yakan zo a gaje wato ya yi wani tafiya. So da wannan dogon tafiya kamar mutum ya kan yi tafiya mai tsayi, sura ka kun yaje dole na ka hutu ka ga washi kun ce ce sura ka shi kun da idan ka kira wannan ya sha wahala wajen hukuwa, to idan ya ba da ne ya kama ba sura ka kan dan bashi lokaci duk da abin da aka so, idan har zai yi a matsa a fara sha sabakin sa wannan shi da abin da aka so. To dai shi ne mutum da ake samu wajen dan da ne fara karban nono shi ne kasancewar wato ya gaji wajen haihuwa, wato irin wahalhalun da ya sha a lokacin haihuwa. Shi sa duk yaron da aka haife shi bayan an samu dogon naƙuda, to wannan akan samu matsala da kasancewa ta zai fara shan nono da wuri ba, akan ɗan ɗan lokaci kafin ma har ya farfaɗo masa nan ce wani shan nono. Na biyu akan iya samun yaro marashi, ga shi wato dai ba wani wahala ɗi a hanyar ba, ya fi lafiya ba abin gwada ɗi a yi ba, amma kuma marashi sau da sai ya kama yau. To irin wannan yana buƙatar dole sai an riƙa bashi akai akai, domin wasu daga cikin mamutsar da ake samu aka sami yaro yawan bacci, ga shi dai dama a ƙa'ida ya kamata su yi bacci da yawa, to amma bacci ba zai hana su shan nono ba. To duk yaron da ya kasance wato yawan bacci yana hana shan nono, to ya kamata a gyara shi ba. So da ka dole a ƙarƙashin sa da lokaci ana bashi, da ya yi ɗan baccin a tashi a bashi,
musamman na kuma haihuwa aƙalla minti 30 awa ɗaya minti 30 awa ɗaya a ƙarshe sa ana bashi. To a haka sai ya kasance wato har ya wasa ke ɗin kuma ya kasance wato nonon ya rashi. Daga cikin irin matsalar da ake iya samu daga shi kansa ɓangaren jaririn akwai abin da ya danganci wani abu da ake kira wato misali kamar ko a mara mai nuna ƙuraje. Wani lokacin yau ya kan samu ƙuraje a bakinsa. Duk da ya kamata ya ga wani farin abu a bakin yaro ba ya shi nuna ba kai shi asibiti a duba a ga cewa shin farin wannan nuna ne ko a farin wannan ƙuraje. Idan aka bambance to a nan za a iya ba da shawarwari cewa eh wannan yana buƙatar magani ko kuma a'a wannan farin ba nuna ba na ƙuraje ba. To ba kan iya samun abin yau da kan matsayi a ɓangaren halar da yaro da sauransu wanda yake za a ga shi samu ƙuraje. Amma duk da haka da suke idan dai an ga irin wannan kuma musamman ina yaro ba a shi nuna ba a za a yi asibiti. Domin ɗaya daga cikin abin da ake aiki ke kawo yaro nuna ta kama shi ne rashin shan nuna. Saboda haka ba shi nuna ne shi zai taimaka ya kasance wata nuna ba ta kama shi ba. Saboda haka kula wannan ƙuraje za su yi hana ba kada ya kasance a ce a ɗan gaba ne ya ma ki sha shi ke na jani shi. Kuma a in dai yaro ne ki ba da can gaba rashin nuna shan nuna a ina buƙata. Saboda haka ƙuraje kada ya kasance an ga an gan su an bar su nuna ba su yaro shan nuna. To daga cikin abin da shi kansa zai kasance mai matsala wajen shi kansa wato yawo shanu shi akwai abin da ake kira linzamin harshe. Wato linzamin harshe yana kasancewa harshe kamata a yi a ce wato yana iya ɗagawa ya sa alam na sama ya kuma sauko a kaɗa shi ko ina. To amma yaro wanda yake a ƙarƙashin harshen akwai wani tantanin haka da yake riƙe shi. Idan ya riƙe wannan tantanin ya riƙe shi to ba zai bari yara wato ya rika sarrafa harshensa inda wato zai rika zuƙa yana tahowa yana zuƙa yana tahowa zai kasance wato kamar mai zamanin ya rike harshen nan da wani taimaka masa wani shan nuna. So haka daga irin waɗannan in aka kai su a ga nuna yana zuwa amma yaro kuma ba ya sha ko kuma yana sha ɗin amma duk da haka sai a ga kamar wato yaron yana ramewa. Domin a ƙa'ida bayan fara zuwa ne da yaro ya ma ga motsi wato ruwan haihuwa biyu fita daga cikinsa to kuma ta ya fara girma kuma. Na tsawar aka cewa bayan kwana goma yaro bai fara girma sosai ba to alama ce don nuna ba ya ci sa. So ya kai ya bi a je domin a duba a gani yin nasara. So haka wannan lanzaman harshen zai iya hana yaro shan nono sosai domin wannan ƙoƙarin da harshe yake taimakawa wajen sha ba zai bar shi ba. Sannan daga cikin abin da zai iya taimakawa yaro ya ƙi shan nono shi ne wato yagewar alanta ko kuma yagewar fatar baki. Domin aka haifi wasu akan samu wasu yara a halitta a haife su cewa bakinsu a yage ke wato fatar da ya kamata wato ya kasance wato an halicce ta sassa shi ta nan zai ba ya kasance ba wato nan a yage. So haka to wannan ba zai ba su dama idan aka kafa su a kan nono ya kasance sun samu wajen ya rufe rub inda har za su iya zuƙa suna zuƙa suna zuƙa suna zuƙa wato ya fita. So da kawai wannan rashin yin ruwa in ma suka zuƙa iska za su iya shigowa a nan. So da kawai wannan zai hana ya kasance ba za su iya samun wato a nonon wato su sha su kai ba. Wani lokaci akan sami ada ɗan mata yari daga ciki wato wannan shi kansa wato murfin da ƙarfi baki ya kasance shi ne a sani. To irin wannan za a fi cewa da sun zuƙi nuna za a gina kwan hancinsu. To alamar matsala ce bai kamata a zauna a gida ba sai a garzaya a je asibiti. Domin akwai hanyoyi da za a ba a rika shayar da yaron da nono ba tare wato ba tare wato an samu matsala ba kafin a gama shirin da za a yi sa aiki. Sannan daga cikin irin matsalar da ake iya samu akan iya samun matsala ta kan cewa wato shi maƙogwaron da zai taimaka da wato ya gangara zuwa ciki shi kuma wato sheki ko ya haɗu da hanyar iska. To wannan ma babban matsala ce da irin wannan idan yaro ya sha nonon sai iya gangara idan haɗe ke da hanyar iska sai iya gangarawa da ko wajen hanyar huhu ke suna da shi tana da cewa lokaci idan irin wannan yaro da ya sha nonon shi kenan sai fara tari sai fara tari shi ne kalin kalin jinsa. To irin wannan kada a ce wani wasu nono a garzaya a asibiti domin a ga menene musabbabin da suke samun wannan matsalar. Ko wannan su ne kaɗan daga cikin matsalolin da ake samu daga ɓangaren yaro wanda ike sukan kawo matsala sosai dangane da kanin shayarwa. Idan ya zama an samu matsala ko daga ɓangaren uwa ko daga ɓangaren yaro musamman dai idan ya zama wato nonon nan na zuwa in dai har nonon na zuwa
kudi da ya kokarin ka ba wa yaro nuna yayin shi za a iya masanin da nan idan aka masan shi musamman in dai hanyoyin da wato daga baki zuwa ciki na matsala to za a iya masa a rika bashi kokari kada ya kasance wato ba a ce yaro ba zai sha ba sai an san safiya irin wannan fiya din yana da matsaloli sosai to kamar haka ka yi da tana rike kwayoyin cuta sannan tana lalata musu halayya sannan tana hana su mishi ne sosai domin za su samu matsala ta wani ne a ce cin fatar fiya cin ne ko ba a abu ne da tun da shi ne sai ka wannan rudewa tana sa wa cewa ba su shi ne sosai ba to ka ko ka ta kai ni a san da wannan domin shi na samu masu ne ina samu masu ne sai a yi wasu da kuɗi da cokali ana ba su da kuɗi da cokali wannan zai taimaka ya kasance dukkan wannan matsaloli an yi maganin su mai dai kasance matsalar da mace kuka da sai a kai zai asibiti da kuma yi magani wannan shi ne kan daga cikin abubuwan da za mu iya tattaunawa don bai da abin da ya danganci matsaloli da suke shaya suke kawo kan wata wajen shayar da jarirai da ƙananan yara. Assalamu alaikum warahmatullahi.